Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Kamar dai da kuka sani, sunana Abbas Sani. Yau dalilin da yasa ne wannan bidiyon ba don komai bane saboda na jinjinawa 'yan Nijar. Gaskiya 'yan Nijar ina matuƙar alfahari da ku. Ba zan taɓa manta irin gudunmawar da kuke bamu ba mu 'yan Najeriya, musamman mu artists. Kaɗan daga cikin abubuwan da 'yan Nijar suke mana. Na farko, dan Nijar idan yana son ka, kowane lokaci zai kira ka a waya, hello wane, yaya lafiyarka, yaya ka tashi, yaya kaza, ba kowa bane yake iya irin wannan abu. To amma dan Nijar inda yana son ka, zai kira ka a waya, ya ji lafiyarka, ya ji yaya kake. Kuma idan ya kira ka kana aiki ko wani abu baka samu daga ba zai yi fushi ba. Zuwa an jima kaɗan zai kuma kiran ka, ya san kana wani uzuri, ya san ko wani abu ne da ya hana ka dagawa. Saboda haka 'yan Nijar muna jinjina muku. Na biyu kuma akwai kula kyauta. Dan Nijar idan yana son ka, kowane lokaci zai iya kiran ka ya ce wane, ina ganin abubuwan ka suna burge ni kaza da kaza, saboda haka da Allah dan turo min account number naka. Kilin sai ka ji wani abu ya shigo wayarka. To ina masifar jin daɗin wannan abin da 'yan Nijar suke yi mana. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara taya 'yan Nijar godiya da irin kyautar da suka yi wa Hamisu Breaker a jiya nan. 'Yan Nijar sun ba wa Hamisu Breaker motoci har ƙwaya 2. Sun ba shi miliyan 5, sun ba shi abubuwa waɗanda la ilaha illallah. Ku ga wannan bidiyon. Da na ɗauke shi da kyau, saboda gaba. Musu bidiyo. Ai na riga na mai. Kuma wannan an gaye da amarya Hamisu Breaker, ina maka marhaba, na maka alƙawarin mota. Miliyan 5 da mota. To saboda haka da ni da Hamisu Breaker muna jinjinawa 'yan Nijar. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci.